Labari da dumi sa, Jifresh ya ce ya tsani aure sannan kuma ya tsani matarsa. Sakamakon ta wuni cir tana zagin mahaifiyarsa. Ga dai abin da gogon naku yake faɗa. Shi yayi da ba za ki ƙara zagin uwata ba, ba za ki ƙara gani na ba. Ba za ki ƙara gani na ba. Na zo Kano kuma daga Kano ma gaba nayi. Shi yasa da zan tafi in bar gidan ko sallama ban miki ba. Ko sallama ban miki ba. Yau ranar Idi amma ga baki ɗaya ba hayyaci na nake ba. Saboda abu zagin mahaifiyata da kyau wuni kina yi jiya wuni kika kina zagin mahaifiyata. Shi yasa na tattaro yaro na tattaro Khalid Magar banda tsawa da cin mutunci. Da cin mutunci da tsawa kina matata kina matan aure amma babu wanda kike renawa wanda kike kallon banza ba wanda kike cima mutunci iri na aure ko masifa na tsana aure wallahi na tsana aure wallahi na tsane shi gayan da na dawo yau saboda aure saboda wai ni dole sai na aure wallahi bazan auren nan ba wallahi bazan ba na fasa bazan wannan auren ba jiya ga baki daya ai kin ga ko abincin ki ba jama'a wasu za su ce a kai baka da sirri kana kawo sirri wannan issue ne da za ku yi salting din sa gida umarin uwar sirrin ya ci umarin uwar shi Maryam Sanda wacce ta kashe mijinta har lahira sirrinsa shi ya ja masa da a ce yana da media a lokacin ba kishi bane ba karfin kishi bane to ni karfin kishi ba zai sa a kashe ni ba yauwa aure ba dole bane ba kawai shine shi sa na tattaro na gudo na taho Kano kuma kanan ma da na taho da passport dina yana ma ina ne I got a long way to go in my life ba wani wadda za ta kashe ni saboda aure wai saboda kishi durin uwar Sadiya durin uwar ka durin uwar waye Sadiya in Sadiya ma to Sadiya ma dole ta ganni ne yanzu da nazo kanan nan ma Sadiya ma ba za ta ganni ba za ta ganni ba ma ita ma din a passport dina daga nan ma London zan yi yawwa na riga na yi preparing abubuwan da alijita zan je London zan je I'm a young guy I'm famous at the same time I'm under 36 years still har yanzu shekara 40 ban ganta ba har yanzu ina karkashin shekara 36 a rayuwata ba zai yi wai saboda kishi saboda mace saboda wani wannan wai saboda wata macen kuma da tama wata da ita na kika fara sani na ki ce wai zaki har ki dinga zagin uwata this is the very very last time ba za a ƙara wannan abun ba mahaifiyata ita ta lifting ina up na kai